Muna yi wa masu kallon mu albashir cewa za mu fara ɗaukar ƙayataccen series fim ɗinmu mai suna Amanar su. Ranar 11 ga watan Oktoba, wanda shiri ne da ya ƙunshi tsantsar soyayya, cin amana, yaudara, baya ga zunzurutun makirci game da mugun ƙulli, wanda aka shirya fim ɗin bisa doron labarin gaskiya, wato true life story da ya faru akan wasu matasa da kuma wani magidanci. Amanar su sabon series film wanda ba a taɓa yin kamarsa ba, wanda aka shiga jihohi da dama a nan gida Najeriya wajen ɗaukar fim ɗin. Ku kasance da tashoshinmu na Amanar So TV, Altarif TV da kuma Matashiya Films domin kallon ƙayataccen wannan series film na Amanar su. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, comment sannan ku sharing bidiyon da muka ɗora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku dakace mu, nan gaba kaɗan za mu fara haska fim ɗin Amanar su a wannan tasha mai albarka.